Arewa wanted. To ai ni ma abin da nake jira kenan tun ɗazu nake jira ya fito ya fitowa ba yau kamar an mai wani gaba ɗaya layin nan ba mai fanki yau gaba ɗaya kamar ina ga makaranta yau kama gan shi nan kai zo me benke zo ona na wallahi na 200 zan siya zo nan kai zo kai mun kira ka tun ɗazu muke jiran ka anan gurin zaka Allah ba mu fanke dan na ruwan mu da an ka dawo ka ba mu fanke kar ne fa amma lalle yaron nan ka zo ka ban fanke je buɗe mana kana mun wani wannan buɗe shi duka amma yaran na ya goge mana Allah ka san awana nawa ina jiran shi a nan gurin ina so in sai cincin din nan don baran ƙara siyan cincin din sa ina ƙara Allah ya kashe kaddamar uban nan kaga ma ba su da wani yawa ne ma wallahi kuwa kana da canjin 10 amma 10 na 5 zan siya ina gane ma yaran nan ina ga cincin din uwarka ga betin uwarka ku